A yau ne wannan shahararren malami wanda yake yaɗa da'awa ta hanyar addinin musulunci da ya samu nasara wurin musulantar da waɗanda suke bautar gunki sannan kuma suke yin tsafi, bautar dodo duk ba abin da ba sa yi, da ya samu ya yi nasara ya jawo hankalinsu suka shiga addinin musulunci. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya karɓi ayyukan wannan bawan Allah, Allah kuma ya ƙara mar ikhlasi da kuma haƙurin juriya da kuma naci wajen yaɗa addinin musulunci. Ina zuwa. Kina cin kare? Kina cin mushe? Kuma kina shan giya? To yanzu ke wani addini kike yi? A ke wani addini? Addinin tsafi kike yi? Ke ma kina yin tsafi? Kin yi tsafi? To yanzu kin ba mu izini mu miki bayani akan addinin musulunci? Ba za ki musulunta ba? To me yasa ba za ki musulunta ba? Dan bude wannan. So yanzu idan tsafi ai ba addini bane. Tsafi ba addini bane. Amma duk da haka yanzu a matsayin ki dube ke kin yi kamar da musulma. Ni da garin ki ba wani zamanin ke ba musulma ba ce. Shekaran ki nawa a duniya? Kina da miji? Mijin ki shi ma addinin tsafi yake? A tsafi? Ki musulunta ba ki sallah. Me yasa ba ku musulunta ba? To da saura ne yaushe? Ai tun da Allah ya kawo Adamu a ƙauyen ku kuma ina zama mu saura ya kamata ku musulunta. Saura da ki musulunta ba. Da saura. Shi mushe. Ya miki bayanin musulunci? Mun iya fa. Wallahi mun iya. To me yasa ba za ku musulunta ba kun iya? Oke, ina zuwa malam iya guri. Wannan ta wuri bayani. Ta ce ka kama ka kwato fa mu ba mu haka. Wannan matar mai ango fa. Kuma gida. Yana da miji ya shehara. Matar mai ango. Ya ban taba jikinta ba. Na ban fa kan filta ta. Wallahi ya muta ta. Na ga kan filta ta ma. Ani na ne ma. Angulu. To in ke kira kamar haka dai an wata ne. To ni da babanta da babana ƴan uwa ne. To ina ruwan waye su zo kama kwato abun kaninta. Kun isa ku da ni. Ni wanda na kewa. Na aiku babanta ma. Domin yadda to ni kuma kaninta ne. Musulunci kawai ya to yaya? Ban ji ba. Malam jama'a maka dace musulunci ba. Ban ji ba. To yanzu Angulu ke kin ce mana ba za ki musulunta ba. Idan alamun tsuntsun shirwa mai idan zalin shi ya ke mun Kiran shi ba ki. masoyiya da ke yayi da rai. Yau ce mun masoyiya da shi Yayi mun yi dare kenan. Ba kya tsoron idan mutuwa ta ɗauke ki Allah ya tambaye ki akan rayuwar da ya miki. Gaskiya ne. Masa kinki. Ba kya tsoron wannan? Na gode Allah. Me kashe? Na ce ba kya tsoro mutuwa ta ɗauke ki Allah ya tambaye ki ranar gobe kiyama ne na baki lafiya na baki ido na baki shekaru amma kin ki musulunta ba kya tsoron Allah ya tambaye ki wannan. Tsakaninka da Allah ta gaya maka in an mutu ana tambayan mutumin. Kwarai. Allah ya gaya mu. To ya aka yi iyayenmu suka yi mutu ashe an tambaye su. An tambaye su. Tsakaninka da Allah. Wallahi an tambaye su. Ne sai da Ai sai da. ai To ni ban ji ba. Ni ban ji ba. Ina zuwa. Yanzu ina zuwa. Bari mu tambaya da. Yanzu Angulu a misali kin yarda da Allah? Kin yarda akwai Allah? Ba akwai Allah ba ya yi wani. Yawwa. Kin yarda Allah ɗaya ne? Daga iyaye na she ita. To waye ne Allah nan? Allah. Ga tana gama. Daga ido ka ganta. To fatanmu sai dai mu ce Allah karɓi ayyukan wannan bawan Allah. Allah kuma ya ƙara marasa ƙwarin gwiwa da kuma juriya wajen yaɗa addinin musulunci. Yi ƙoƙari ku yi danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ga kawo muku ire-iren waɗannan bidiyoyi. Mun gode.